A yau kuma bidiyon zai yi muku bayani ne kan yadda za ku iya haɗa stika domin tallata hajarku a kafafen sada zumunta. Saboda haka ba tare da ɓata lokaci ba, ku yi subscribing ga wanda ba su yi subscribing ba, sannan kuma ku ga bidiyon zuwa ƙarshe domin koyon yadda za ku iya haɗa stika domin tallata hajanku. To yau ma dai darasin namu akan PixArt ne, wanda za mu koya muku yadda za ku haɗa kamar doka ji wato katin tallata hajarku. Yau zan haɗa katin da zan tallata misali wani abu da na iya, wanda zan yi mutane wato suna biya na ina yi musu. To shine nake so na haɗa katin. Yayin da ka shigo za ka nemo hoto da za ka yi zai zama background na tallan naka. Ni ma bari duba a cikin hotunan da nake da shi ga wanne ne zan saka. Bari na ɗauki wannan. Za ka yi searching Google domin samun irin waɗannan hotuna. In ka saka backgrounds images, background images, za ka ga duk sun fito. To a yau wannan wanda zan yi shi ne mai sauƙi, ba sai na tsananta sosai ba. Saboda haka kawai bari na tafi straight forward na fara rubuta abubuwan da nake so. Bash photo art. Kamar yadda kuka sani a ƙasar nan za ka iya caccanja wato style na rubutun naka zuwa wanda ya yi maka. To wannan a saman kenan yadda za ka rubuta sunan kamfaninka ko sunan shi product da ka tallata. To kamar yadda kuka gani, na sa sunan kamfanin nawa da nake so na tallata. Dan yi style rubutun kaɗan. Yanzu sa stroke, change color. Sai ka ta zaɓa, sai ka samu kalan da ya burge ka. Ka zo ka saka shadow, da wajen shadow wato kamar za ka saka inuwa wa hoton. Za ka iya sauya kalan inuwa zuwa wanda kake so. Sai ka yi amfani wajen position ɗin nan, sai ka tura ka tattaɓa zuwa gefen da kake so. Wajen blur aka iya ƙara shi dishi-dishi ko kuma ya fito raɗau, sai wanda ka zaɓa. Sorry. To yayin da ka tsara shi zuwa yanda ya yi maka rubutun, za ka danna sama wajen man alaman good can wato makin. To sai ka zo ka sake taɓa wajen text, za ka sake rubutu kenan. Sai ka rubuta abin da kake siyarwa.
yanzu misali sai mu ce wannan za mu yi amfani da shi. Shi wannan shine misali abin da kake so ka tallata. Sai ka ɗan samu wajen da za ka ajiye shi. Sai ka zaɓi dai kalan style na rubutun da kake so, wanda zai ɗan ja hankalin mutane haka. Let me go with this one. Ɗan saka dai kuna ganin kawai yadda nake ta gyara wato shi abin da nake so na amfani da shi ɗin. Irin gyara shadow nan saboda na ga kaman yayi yawa a first. Rubutun nan bari na canja masa, bari na mai da shi fari in ya so shi shadow sai a mai da shi kalan fari. In ka gama sai ka danna makin ka saka number wayanka da za a neme ka. Misali wannan number. Yawwa. To idan kana da ɗan hoton product naka, misali abin da kake tallata, kamar ni yanzu wannan zan iya saka hotunan irin editing da na yi wanda zai iya jan hankalin mutane su wato nemi sanin su nemi su bani aikin. Misali wannan akwai wasu editing ɗin daban. To zaka iya zuwa ka jera su haka a nan duk irin editing ɗin da kake yi. Yawwa sai ka ɗan tsara su ka jejjera in ka san maka yanda kake so ka danna makin.
sai in akwai wasu hotunan ma ka sake nemo su ka yi are. Let's see. Kaman wannan. Za ka yi ta zaɓen dai hoton da za ka saka. Bari mu su haka. Yanzu na ajiye su ta nan. Yawwa, to kamar haka za mu iya barin su haka. Sai mu saving, mu je mu tura shi. Sai ke saving daga nan sai ka wato aika shi cikin wato social media app domin tallata hajar naka. To ina fata kun gane wannan tutorial. Sai mu haɗu a bidiyo na gaba.